Shine Four, 2 Malawa Kombe Ai Malakwa Malakwa J Mali make it. Shabarat Kamaru da an ji ayi an kusa an fito ta yi bari ta haɗe da balu da gashi shigo ya buge da balu suna ta tashi kamar tantabaru kai habalungu sun kuso ne mu sa su a lungu ko mu je mu shige ta balungu kai kuna shagalinku banci bakar da kimin sheri lollipop ke tsotsa baby I wanted to do this thing daily Banci bakar da kamun sheri lollipop ke tsotsa baby I want us to do this thing daily in maganan kuɗi ne ina zancen a da mun hau mashin jinjin can a da ake ce mun a cucucu yanzu na zama formation 442 ina cin su da kyau 212 harshe ban rabo da 542 kai na gini fa rubutu na tsufa rubutu na tsufa yanzu muna maganan kuɗi ne ina zancen a da mun hau mashin jinjin can a da ake ce mun a cucucu yanzu na zama formation 442 ina cin su da kyau 212 harshe ban rabo da 542 kai na gini fa rubutu na tsufa rubutu na tsufa yanzu muna kuma sun yi da kyau kai 442 kana yin shi da kyau 442 kana yin shi da kyau 212 karya ne 442 Sabara a hotel. Nake sabara'u bai sun ganni a hotel suke abin ihun hotel karya ne na gane kuma na gana sun gane kuma sun ki kai shi ne sabara'u sabara'u a hotel na ɗaya Bristol hotel na biyu hotel na uku karya ne hotel na hudu karya ne kuma na yi